iya kawai ita dai burinta ta ji ka wuce gurin kawai. Haka nan kuma mata za ki kasance wata mace ita ma ba ta iya kissing ba. Mata da maza da Allah a daure a koyi yadda ake kiss. Daga kiss kake fara gamsar da romantic mace, za ka fara kashe mace jiki ko kuma ke kashe wani namiji jiki. Sannan zuwa taɓa nononsa, wani namijin yana so ki taɓa masa nono, wani kuma baya so. To in kika haɗu da wanda yake so ki taɓa masa nono, ba za ki kama masa nono ki ta matsuka yanda zai ji zafi bane ba. A'a, ki san yadda za ki dinga masa wasa da nono da hannu, kina ɗan mummurza haka, kina ɗan sa harshe, kina ɗan mishi wasa da kan nonon, kina ɗan tsotsa haka, kina ɗan wasa da shi dai yanayin yadda dai zai ji daɗi a jikinsa. Kin sa hannunki a can azzakarinsa kina masa wasa da shi, kina dan masa wasa da ɗan cibiyarsa, ɗan kunne haka nan dai da sauransu. In sokin za ki masa, ki san yadda za ki masa sokin. Ba wai za ki je ki sa mashi abu a baki, ki je ki kafa masa haƙora bane. A'a, ki san yadda ake sokin. Ki masa sokin, ki kama can ƙasan ki wasa da shi, ki wasa da shi yanda ya kamata. Kina sokin kina mai wasa da ƴaƴan wainan shi na can ƙasan nan, kina sokin kina masa wasa, kina sa harshe kina masa wasa da kan azzakarinsa dai da sauransu. To in kika iya wannan, kin gama da ɗa namiji. Kai ma haka na namiji, akwai namijin da yake sokin, ba kowane namiji yake mace sokin ba, amma idan har ka kasance mai sokin ɗin ne, to dan Allah a iya sokin. Don wani sai kaga ya je ya kafa mace haƙori yana neman ya cije ta gabaki ɗaya ma, dan daɗi ake yi ba wai don wahala ko kuma abin da mutum zai ya ji ya takura ba ko ba haka ba. Dan Allah ka iya sokin. Sai yadda za ka yi ka tsotson mata gaba, ka san yadda za ka yi ka mata wasa da shi, ta ji daɗi, ta gamsu yanda ya kamata har zuwa lokacin da za ku kai ga jima'i da junanku, ku gamsu da juna. Amma fa ina sanar da ku, romancing ya fi sex daɗi. Domin romancing ɗin shine farko da yake kai matakin da za a je ga zuwa sex. To don Allah maza da mata akwai yadda ake romancing da juna, a gamsar da juna zuwa a kai ga matakin sex. Sannan kuma sex ɗin ma ga namiji, dan Allah wani namijin ya san yadda zai shiga mace ba tare da sanda zai shige ma ta tafi wata duniya ma da bata taɓa tunani ba. Wani namijin kuma ko da ma ya sai ka ƙara ma miki shi da ƙarfi haka nan. A'a, ka san yadda za ka lallaɓa mace ka shiga cikin ta ba tare da ka takura ta ko ta shiga wani yanayi ba. Dan Allah da Allah maza da mata duk mu taru mu kula duka mu kiyaye domin mu ji daɗin junanmu, mu mori rayuwarmu gabaki ɗaya.